daga Nabiyawan Family Sound Studio Fortescue. Na san kina jina akwai na kike wayo ni masoyiya, sakona gare ki ne ya bar sona sirina. A kira ni rago a duniya don ban bauta waso ba, laifina a zahiri ba zan iya kawo da shi ba. Na rikice har abada so ba zan kara yi ba, kin tafi kin barna duniya mai sona sirina. Hakika ko da ban yi shi da kaina ba tilas na ɗauka, in na tuno kukan ki ko a mafarki za na barka. In ba ke kusa da ni ta makara an za da raina. Kina yi min na gizo in har na kwanta, in tafiya nake ina jin ta makarza ki gibta, ko makaran ta biya kai da nasiba na fahimta. Ba hannuwa gare ni ko yaushe ke ce a raina. Sawaita mai magana guda a kullum ta biya san fadar ta, kan cewa koda da wasu na furta ba nisanta za ta wuce a take dan Allah na saka raina. Na faɗa na dai na santa, san mance da ita ba komai ta yi rayuwar ta. Tun daga nan na ji ta ta yi shirta magarba ta jina. Sai na taho zuwa gidansu kawai domin na ganta, ko da na zo kwabar gidan na ga al'umma da buta ana ta shirin za a yi sallah ta hawayo sirina. Ni da farin ciki na rabu zo na faɗa wa Allah sa kaiya ya mun akan halin da na tsinci kaina.